Allah ta'ala barakatuhu. To jama'a, yau ma gashi mun da muku da sabon style na ajihu. Zamu na muku kama tun daga kan yadda ake yanka shi da yadda ake haɗa shi. Don haka yanzu ba da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu a cikin shirin gadan-gadan. Farko dai muna da step color mu. A farko za mu yanka da inci 5.5, sai kuma inci 4.5. Tsawonta inci 5.5, faɗinta inci 4.5. Yawwa, farko sai mu auna inci 1, sai mu sa nan ma sai mu auna inci 1, sai mu lankwasa ta haka, sai mu goge ta. Kuma ta ba mu santa tsakiya ko, sai mu ja layi. To wani dogon namu daga nan zuwa nan sai mu ja layi haka. Nan ma sai mu dawo nan ma daga wannan dogon da muka yi sai mu ja layi. To sai mu dawo daga nan wajen sai mu cire 1.3, daga nan zuwa nan mu cire 1.3, nan kuma sai mu cire 1/4 inch, nan ma sai mu cire 1.3, nan ma sai mu cire 1/4 inch, sai mu sa rula sai mu ja layi. Nan ma sai mu sa rula sai mu ja layi. To daga nan wajen kuma sai mu yanke nan wajejen. To kun gani mun gama yanke shi ko? To sai mu dawo nan wajejen. Yawwa, to sai kun ga muka auna shi nan ɗaya kuma inci 4 kenan ko? To daga nan wajejen nan zuwa nan cire rabi inci 1.5 inch da inci 1.5. Daga nan zuwa nan ma cire inci 1.5. Sai mu dawo bayan nan sai mu cire 1/4, nan ma sai mu dawo sai mu cire 1/4. Kuma nan goya kuma inci 1 kenan ko? To sai mu dawo da kan wannan layi, kan wannan layi sai mu cire inci 2.5. Amma da tsina yau mu cire inci 2.5, sai mu dawo sama mu cire 1/4 inch. Kun gani? To da kan nan ne sai mu cire rabin inci, nan ma sai mu cire rabin inci. To daga baya nan sai mu zo da kan wani duwa sai mu tsaya cire 1/4 inch, nan ma sai mu cire 1/4 inch, sai mu ja layi, sa rula sai mu ja. Nan ma sai mu sa rula sai mu ja, nan ma sai mu sa rula sai mu ja, nan ma sai mu sa rula sai mu ja. Da kun ga nan ma sai mu haɗe shi. Yawwa, to daga nan wajejen zuwa nan sai mu cire inci 1. Daga nan ma zuwa nan sai mu cire inci 1. To nan sai mu ja, sa rula sai mu ja layi, nan ma sai mu sa rula sai mu ja layi. To sai mu ja sama. To nan gurin sai mu cire, daga nan zuwa nan mu cire rabin inci, nan ma 1/4 inch kai, sorry, nan ma mu cire 1/4 inch. Sai mu sa rula ma'ana sai mu jawo kan duwa, nan ma sai mu sa rula sai mu jawo kan duwa. To sai mu zo mu yanke, sai mu zo mu yanke nan wannan layi na biyu, shi za mu yanke. Sai mu yanke shi, kun gani? Yawwa, mu yanke shi sai mu ajiye wannan, sai mu ɗauki wannan, shi ma sai mu bi wannan layin na biyu, shi ma sai mu yanke shi, sai mu yanke nan, sai mu yanke nan, sai mu yanke nan. Aka saka shi a ciki yayi. To bari mu je mu yi ironing ko? Yawwa, kafin mu je
mai iron ɗin, sai mu ɗauko pieces ɗin yadin mu za mu shi wannan aikin aljihu akan shi, sai mu auna. Tsawon shi zai kasance kamar inci 10, faɗin shi zai kasance kamar inci 7 ko inci 7.5 kuma 8 za ka iya sawa baki ɗaya. Sai mu samu ɗauko step color mu ganta, sai mu ɗauko yadin za mu shi wannan combination ɗin da shi. Mun gani? To farko ya yi zafi, sai mu ɗora shi wannan akai haka. Can sama sai mu bar shi kamar inci 1.5, sai mu ɗauko nutsu sai mu ɗora mu goge. Yawwa, bayan mun goge nan sai mu juya ya again, shi ma sai mu ƙara goge shi. Kun ga mun goge shi? To sai mu ɗauko ita ma wannan step color, sai mu ɗauko piece ɗin za mu yi combination ɗin da shi, sai mu ajiye shi, sai mu goge shi. To sai mu ɗauko wannan ɗin, sai mu ɗora a kai, sai mu ɗora shi, sai mu goge shi ma dai kamar wancan, kamar sama inci 1.5 haka. Bayan mun goge shi sai mu ɗauko da makashin mu, sai mu ɗan rage nan ɗin, sai mu ɗan rage nan gefe-gefen. Yawa, sai mu ajiye a gefe. To sai mu ɗauko shi wannan, muka ɗauko shi haka daga center, sai mu yanka zuwa nan ƙarshe. Nan ma sai mu dawo nan zuwa kan wannan kwana, sai mu yanka shi. Nan ma sai mu dawo zuwa kan wannan kwana, sai mu yanka shi. To sai mu ajiye, sai mu ɗauko dutsen mu, sai mu linke shi haka, sai mu goge. Sai mu linke nan ma, sai haka za mu yi shi ma wannan, haka za mu yi shi ma wannan, haka za mu goge shi. Yawa, to bayan mun goge shi sai mu juya shi. Kun ga yadda ya bamu, ya fita sosai. Wannan ma to sai mu ajiye shi a gefe. To kar ku manta akwai wannan ɗan ƙaramin abun, shi ma sai mu ɗauko pieces, sai mu ajiye shi kamar haka, sai mu goge shi ma. Yau bayan mun goge shi kamar haka, sai mu ɗauko scissors ɗin mu yanke, sai mu yanke nan haka. Sai mu yanke kamar hima da kamar inci 1.5 sama, sai mu yanke nan wani. Yawa, to sai mu sa na sai mu linke nan haka, sai mu ɗauko dutse sai mu goge. Yawa, mun goge shi ma sai mu linke nan haka, haka za mu gewaya ko'ina da ko'ina. Sai yawa, to kun ga shi ma kun gan shi mun goge shi ko nan, kun ka haka za ka bar shi. Kun gani mun goge shi. To yanzu kun ga shi ainihin babban aljihun, ga abin za mu yi combination ɗin da shi, sannan kuma ga kuma wannan abin. Yanzu sai mu tafi kan keke, sai mu nuna muku yadda za a ɗinka shi, sannan sai mu dawo mu ci gaba da. Yanzu dai ga mun zo kan keke. Na farko za mu ɗauki wannan mu ajiye shi. Kun gani za mu ɗauki wannan, shi ne yake nan sama inda ba a sa stapler ba, sai mu juya shi, sai mu ɗauko wannan, na gani, sai mu saka mu ɗora shi a kai, sai mu ɗora shi a kai. Sai mu saita haka, sai mu ɗinka gefe mu ɗinka shi, mu gewaya mu ɗinka shi. Yawa, to kun ga mun gama ɗinka ko'ina da ko'ina ko, mun gewaya shi mun ɗinka shi. Kun ga yadda bayan ya kasance. To shi ma kuma sai mu ɗauko wannan, kar ku manta na gun akwai bakin shi, ita wannan step color bakinta za mu lankwashe shi. Wani kamar haka ya nuna mana shape ɗin bakin edge na ita wannan step color, kamar da shi kuma da shi ma kun ga bakin shi nan, bakin shi iya bakin shi, to sai saita wannan line, karin guga ne zai saiti da wannan haka. To shi ma sai ɗan bayan saita ya ɗinka shi ma gewaya kamar haka, kamar da aka wancan gewaya shi. To kun gani shi ma yadda muka ɗinka shi.
shi ma mun ɗinka shi gashi ya fito sosai ko. To sai mu ƙara komawa can kan tebur inda za mu je mu sa gam mu lilliƙa gefe da gefe. To farko sai mu dawo nan sai mu yanke nan kamar da rabi inci ɗaya haka. Nan ma sai mu yanke nan kamar mu bashi kamar inci ɗaya haka. Amma sai mu ɗan rage shi. Yawa kun ga mun rage su ko. To sai mu zo sai mu linke shi haka. Muka linke shi haka sai mu sa dutse sai mu goge nan ma sai mu juya shi haka sai mu lanƙwasa shi sai mu goge. To bayan mun goge sai mu buɗe shi kamar haka. Idan muka buɗe shi kamar haka sai mu ɗauko gam sai mu liƙa. Sai mu buɗe shi mu sa gam a ciki sai mu yanke haka sai mu goge. Shi ma nan sa'in za mu saka sai mu sa shi sai mu goge shi. Bayan mun goge shi ma nan sai mu lanƙwasa nan ɗin sai mu goge shi. Shi ma nan sai mu lanƙwaso nan sai mu goge. Wannan ma sai mu lanƙwasa kamar haka sai mu goge. To sai mu buɗe sai ma sai mu yago gam ɗin mu haka sai mu saka sai mu lanƙwasa shi haka sai mu goge shi. Yawa to kun ga mun goge shi ajjihu ya fito. To kun ga ajjihu ya fita. Ajjihu ya fita. Don haka wannan shine ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ga yadda ake yin wani sabon style na wani ajjihun ko kuma na ɗinki yadda ake yi wa. Don haka sai ku danna mana subscribing ga wanda bai yi subscribing ba, sannan kuma sai ku danna mana liking. See you in the next video. Bye. Thanks.